Assalamu alaikum. Insha Allahu wannan shine bidiyo na farko a ƙarƙashin abin da ya shafi yadda ake amfani da kasuwan crypto. Kasuwar ita ce centralized exchanger. Kasuwan crypto wadda take ƙarƙashin kulawa na mutane. Ba wancan ita decentralized exchange ba. Ita wannan za mu duba ne ƙarƙashin centralized exchange. Su ne irin su Binance Exchange, irin su KuCoin Exchange, irin su Bitget Exchange. To za mu yi amfani da Bitget ne insha Allah. Za mu nuna yadda ake fara buɗewa, yadda wanda yau zai fara to yadda zai fara insha Allah. Kuma a ƙarƙashin wannan series ɗin za mu yi daga matakin farko har izuwa matakin abin da ya sauwaƙa insha Allah. To wannan a farko idan ka saukar da shi wallet ɗin, shi exchange ɗin daga inda za ka yi amfani da shi, imma a waya imma wani dai abu makamancin haka. To in ka zo zai nuna maka fuskan kamar haka. Zai nuna maka nan wajen, zai kuma nuna maka nan. To kai tunda a farko za ka fara da wannan za ka yi amfani, nan za ka zo ka taɓa. Tunda kai ba ka taɓa amfani da shi ba. To bayan ka shiga, zai zo ya nuna maka akwai email, akwai kuma wajen sanya number, number waya. Yanzu nan yana ƙarƙashin email. Nan kun ga ya sa mana mu sa email namu, nan kuma mu sa password namu. Nan kuma ya nuna mana mu sa nambobin da wanda ya gayyace mu ya ba mu su. Kuma yana da kyau ka sa number. Yana da mahimmanci. Abu da yawa za su ce maka option ba dole ba ne a nan in sai ka sa. Amma yana da mahimmanci ka sa. In za ka sa, in za ka zo ka danna nan wajen. Kun ga ya buɗu to sai ka sa. Duk da sun sa zaɓin ka ne amma yana da kyau. To nan yana ƙarƙashin email. Inda phone number za mu yi amfani sai mu zo mu taɓa nan. Kun ga ya nuna phone number da yake already exchanger da nake amfani da ita ne yana kan wannan na Nigeria. Gashi nan. In ba ɗan Najeriya ba ne kai in ka taɓa, sorry na taɓa ban nuna ba. Nan wajen kun ga wajen arrow nan wajen shi za ka taɓa. In ka taɓa wajen to zai kawo ka idan bai nuna asalin ƙasanka ba a wajen. To sai ka zo ka rubuta misali mu ce kai ɗan Saudiya ne misali. Tunda ƙasan da muka fi so. Kun ga kafin in gama sawa ma ya kawo mana. To sai ka zo ka sa nambobin misali. Allah ya kai mu ita. Amin ya hayyu ya qayyum. To wannan kenan. Bayan in ka ga dama waɗannan zaɓi biyun kenan za ka bi. In ka ga dama waɗannan ba su ma ba to ga wasu. Amma shi yawanci zai baka ka yi login in ne misali kamar already ka riga ka ƙirƙira kenan. Wannan kenan. To yanzu za mu ƙirƙira ne misali mu ce da email. Ce za mu ƙirƙira ne da kaman email. Ce mun ƙirƙira da email. Bayan mun ƙirƙira da email mun danna wajen password. To kuma ga wani rubutu ya zo a sama ya rufe mana email namu ma. Kun gani? Kun ga rubutun? Kun gani? Ikon Allah. To me suke nufi? To abu dai na farko layi na farkon nan dai. Layi na farkon nan suka ce ana nufin ka rubuta character ne daga number 8 zuwa number 36. Ma'ana yawan rubutun da za ka sa kar ya haura 32. Amma kar yayi ƙasa da guda 8. Wannan kenan. Na biyu, a ciki ana so ya zamto a farko, ya zamto mafi ƙaranci a samu ka yi amfani da babban letter, capital letter ko da guda ɗaya ne na alphabet. Ka yi amfani da shi kamar su ABCD. Ka yi amfani da
capital letter guda ɗaya mafi ƙaranci. At least. Wannan kenan. To sai wannan aka ce a nan ana so mafi ƙaranci ka yi amfani da number irin su 1, 2, 3 ka yi amfani da guda ɗaya. Shi ma mafi ƙaranci kenan. Sai nan ana so mafi ƙaranci ka yi amfani da symbol guda ɗaya shi ma. To wane symbol, wane irin symbol zan yi amfani da shi sai suka sa maka a ƙasa. Ga su nan ka zaɓa ɗaya daga cikinsu ka yi amfani da su. To a cikin waɗannan sharuɗan ne za ka haɗa su kai guda 8 mafi ƙaranci kenan ko su haura 8 ko wani abu makamancin haka. To yanzu bari mu ga. Yanzu tunda sunanmu mun yi amfani da wancan. Ko da yake wannan in ma bari na sauya shi. To tunda mun yi amfani da wannan, bari mu ce kalla. Ku kalla kuma na buɗe don ku kalla. Bari farko na fara amfani da babban letter. Kun ga ya sa mun good, na wuce ɗaya kenan, sharaɗi ɗaya. Sai na sa A. Misali. Tunda na sa A ɗin can, to sai wajen la'in sai na zo na sa wannan A ɗin. Idan na zo na sa wannan A ɗin, abu na gaba yanzu saura mun, yanzu na samu harafofi 4. In ina so ya kai 8 saura guda wannan kenan. Sai na ce 2, 2, 3, 3. Kun ga yanzu duka ya sa good tunda sun kai guda 8. Misali nan akwai code ɗin da aka bani na gayyata sai na sa a wajen. Wannan kenan. Bayan na gama sai na zo na danna nan. To idan na zo na danna nan wajen sai nayi haka. Sai na danna wajen create ɗin. Yawwa! To yanzu nan wajen ya kawo, ya za a yi? Ku duba saman nan duk sanda suka baku irin wannan abin to wannan saman za ku kula. Sai ku kula wanne aka fara sa a farko, wanne ne a tsakiya, wanne ne a ƙarshe. Yawwa! To yanzu wanda aka fara sa mana a farko shine wannan. To kun ga mun zaɓa shine na farko kenan. Na tsakiya kuma shine wannan. Na biyu kenan. Na uku shine wannan. To bari mu ce okay. Mu ga mun sa daidai. Kun ga mun sa daidai. Ya sa mana good. Wannan kenan. To yanzu sun turo mana lambobi guda 6 a akawun namu. A email namu, Gmail namu. To sai mu je Gmail namu. Sai mu je Gmail, sai mu duba mu gani. Ina yake wannan? Sai mu duba mu gani. Yawwa! Yanzu kun ga lambobin da suka turo mana. Sun kuma ce mana mu yi sauri mu sa nan da mintuna 10. In minti 10 ya wuce to ya expire dole sai mun ƙara sabon neman su turo mana tukuna. Wannan sai mu kwafe su lambobin nan. Mun kwafe sai mu ƙara komawa wajen. Muna komawa abu mai sauƙi duk inda za ka cika abu in aka sa maka paste ɗin nan to ka danna wajen paste ɗin kawai. Shi kenan. Kun ga muna sa automatically ya nuna mana. Ba zan yi saving ba don ba akawun ɗin zan yi amfani da shi ba kawai bari ne. To yanzu kun ga na buɗe. Kuma kowaye ya buɗe za su ba shi irin wannan sunan ne. Shi ne na Bitget masu. To yanzu idan ka buɗe sai me ya saura maka? Sai ka zo nan ko saman nan ko kuma ka danna nan don ka yi verifying nashi. Kun ga ai ya nuna mana nan wajen ya nuna mana on verify. Ya nuna mana ba ai verify ba kuma ya nuna mana wajen rubutun duka fari amma kuma nan gashi UID namu ya fita inda na rufe nan.
nan hoto, sorry, hoto zai zaɓa mana nan gefen ashe za mu taɓa. To idan mun taɓa nan gefen ga duka bayanan abin da ya kamata. Idan wancan sunan ba ka so, wannan sunan idan ba ka so za ka zo ka taɓa nan wajen ne sai ka canja sunan. Ka canja na nan ba. Amma in ka canja sau ɗaya shi ke nan fa. Ba lallai ka ƙara canja ba. Wajen verify kuma nan ne za ka zo ka yi KYC da sauransu. Yanzu bari mu fara batun nan. Nan za mu zo mu canja. Mu ce sabo. Ko mu ce new kawai dai. Don ya zo sauƙi ga kowa misali. Wani ya ɗauka. Ba zai yiwu mu ɗauke shi ba. To bari mu sa new one. Wani ya riga ya yi amfani da shi. New 10. Yauwa. Yanzu ba wanda, yanzu dole sai sun yi review tukuna za su ba mu yardan mu yi amfani da shi. Nan shi ma za mu iya canjawa. Amma ni ba sai na tsaya ɓata lokacin canjawa ba. Za ku iya canjawa da kanku tun da dai na nuna muku yadda ake canja wannan in sha Allah. To sai abu na gaba mai mahimmanci wanda shine mafi mahimmanci ma shine nan wajen. Kun ga ya nuna mana danger. Akan sai mun yi verify. To in za mu yi verify, idan mun yi verify na level 1, abin da ake buƙatar level 1, identity verification. Idan mun yi, mun cika dukkan wani abin da ake buƙata na identity verification na shi level 1, to shi ke nan. Ga shi abin da za su ba mu dama. Za su ba mu daman withdraw, za su ba mu daman sanya kuɗi, za su ba mu daman wannan. Ga shi nan duka. Ga shi nan abin da za a buƙata. Requirement na wannan. Na farko za ka iya amfani da takardar ƙasa. Na biyu za ka yi ɗauki hoton fuskanka. Na uku zai iya ɗaukan minti 60, kusan awa ɗaya kenan kafin su yarje da verify ɗin. Kun gani abu, na shiga wajen verify ɗin ƙasan kenan. Kun gani da yake location nawa a kunne yake. Kun ga sun nuna Nigeria da wuri da yake location nawa a kunne yake na wayan. Ba amfani nake da VPN ba komai ba. To nan tunda sun zaɓi Nigeria nan sai ka zo ka zaɓi. Kun gani? Kun gani? Nan sai ka zo ka zaɓi wane gari dai har yanzu kake zaune. Ko kuma wane gari ne ID card nakan aka ba ka dama ka yi ID card ɗin. To sun kawo dama da yawa fa nan kuma sai ka zaɓi wanne abu za ka yi amfani da shi. VPN ne ko kuma za ka yi amfani da na national ID card ne. Sai ka sa continue ka ci gaba. Kun gani ba? Yanzu suna so su ji a wane ƙasa kake. Idan a wani ƙasa kake, ga shi nan sai ka zaɓa nan. Idan kuma kai ɗan American ne to kawai sai ka danna wajen American ɗin. Amma bayan America kowane ƙasa kake nan za ka zaɓa. Yauwa. To yanzu an zo wajen da zan bar ku da kanku don ba selfie zan yi ba. Nan farko ga abin da aka buƙata za ka sanya. In ka shiga continue, nan za ka zaɓi wanne kake so. Idan BVN za ka yi amfani da shi kawai ga shi nan wajen mun zaɓi bank verification number. Kawai za mu sanya BVN ɗin shi ke nan. Ya fi ma sauƙi wani lokutan. Shi ke nan. Don daga baya ne suka kawo BVN. Idan kuma NIN number muke so, shi ke nan. Sai mu sanya NIN number. Shi ke nan. Sai mu danna wajen continue. Sai ya ɗauki hoton fuskan mu. Shi ke nan mun gama. Hoton fuskan in ya ce ka yi dariya ka ringa kula. Yawanci sukan sa hoton wani mutum ko hoton wani alama kamar na mutum su nuna maka yadda za ka yi. To ka ringa kula yadda suke yi sai kai ma ka yi. Haka har ka yi kuma ka yi a wajen haske yadda za a ga fuskanka. Kuma ka ringa kula idan sun ce ka ƙifta ido ka kula ka ƙifta ido. In ba ka gane yaren nasu kawai shawara ka ringa ka ƙifta ido ka yi dariya ka juya
sama da ƙasa, ka yi kanka sama da ƙasa, ka yi gabar da yamma, kudu da arewa da kanka haka. Ka juya gefe da gefe, ai hagu da dama sorry. Kanka hagu da dama, ka ɗaga shi sama, ka ɗaga shi ƙasa, ka yi dariya, ka ƙyifta ido, ka rufe, ka buɗe. Su ne abin da suke buƙata. Don in ka tayi, in ka tayi kar su baka wahala kuma kai baka fahimci me suke nufi ba. Duk yawanci wannan KYC wannan abin suke buƙata. Matuƙar wajen akwai haske. Kar ka yi a duhu, ka yi a wajen da yake da haske. Wannan shi ne yadda ake KYC. In dai ka bi wannan tsarikan, za ka yi KYC a kowane exchanger wanda a yanzu, musamman manyan exchangejoji, musamman manya Binance, KuCoin, Bitget, Bybit, waɗannan manya-manyan exchange. To in sha Allah in dai ka fahimci wannan, to za ka fahimce su ma yadda za ka yi amfani da su. Wannan shi ne. Allah ya sa mu dace. Kuma ku yi ƙoƙari ku yi sharing wa 'yan uwa. Ku kuma yi liking na bidiyon da kuma comment na wani matsala ko kuma wani ƙarin bayani. Ku kuma yi ƙoƙari wajen bibiyan sabbin bidiyo ta hanyar yin subscribing da kuma danna alamar sanarwa. In sha Allah. Allah ya datar da mu.